Your Excellency, muna buƙatar tambari na kamfen ɗinka. Kamar wani iri kenan? To muna buƙatar wani abu da ke nuna manufarka. Irin mai nuna abin da zan kawo wa 'yan Najeriya. Babu shakka. To hada kayya fa. Kamar ya. Ka san aka ce hannu daya baya ɗaukan jinka. Abin da zai kawo hannaye biyu tare. Sannan ya gabatar da abinci kyauta, wajen zama kyauta, har ma da tsaro shi ma kyauta musamman ga duka talakawan Najeriya. Jira ina zama. Your Excellency, we need a symbol for your campaign. As in? Well, something that shows what you're all about. Like what I will bring to Nigerians. Exactly. How about unity? As in? Something that will bring the hands together. Free food, free housing, maximum security for all poor Nigerians. I gotcha.